da yake mu muna cikin angwaye wannan shagali ba zai yi ba a jikin mu. Ina to wannan mai wakar ne kowa ya san shi da Allah tafa masa. Wannan wakar sa ce ta kansa to yanzu abin ya ci gaba. Zai yi kida da kansa kuma yayi waka. Dan Allah. Allah. Baka da labari? Kar ka gaya musu iya waƙoƙin da na rubuta ma karira kyale su kawai. A gidan uwarwa. To shi kenan yanzu mun gode wannan waka da aka kunna ta mun bita mun baka ka yi mana ita kawai iya amshin. A yau ba ranar waka ba ce. Ranar waka ce. Ranar bayani ne. To dan ba shi mu ga mai aikin nan taɓa yan kallon kafin ce komai. Da soyayya nake yawo duk inda zani cikin jikita zaman ciwo tunin na rauni waza na faɗa waye jini asuwa za ya dube ni kuma ya fari da ne na zamsilarsa tilasine na bayanan so dare gunsa kimina kuwa soyayya kuna zan daina yar murya. To ka bamu bakan damiya. Ta yi min sutura ta mai kyau na ba ta tsumma. Ni ne sanadiya soyayya ta fara rama idan ba ke zane jinya. Sojigo ne na rayuwa ka ne na tabbata ne. Idan soya da sama zaune zuci ta samu rauni zana alkinta kikin zamo ta makarkadara ki san